duk zikirin da kaga 'yan ɗariƙu na yi Allah ne ya ce a yi, annabi ne ya ce a yi, kawai saɓanin da ya shiga tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa fa daga gyara ne kawai cibi ya zama ƙari. Tsakaninku da Allah waye bai da la ilaha illallah ba, a wanda bai da ita ba da Allah ya tashi ya nuna mana hannunsa yanzu in sayin agaji su daka shi. To ba kai da la ilaha illallah ba me zai kawo ka gurin mu? A cikin mu wake inkarin istighfari, waye bai da salatin manzon Allah ba, waye bai da tasbihi ba, waye bai da hasbala ba, waye bai da hauƙala ba. Kawai matsalar kwara ɗaya ce. Ga yanda Allah ya ce ayi wazukur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawl. Wani lokaci bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Ya kai dan uwa zakiru, ga abinda Allah subhanahu wataala ya ce wazukur rabbaka fi nafsika, ka ambaci ubangijinka a cikin ranka. A cikin ina? A ina ake ambatan Allah? A zuciya. Kaf Qur'ani babu wanda ya isa ya kawo maka inda aka ce in zaka ambaci Allah ka wahal da kanka ka bigi kirjinka, babu. Amma wallahi tallahi Allah ne ce a biya la ilaha illallah. Hadisi ya tabbata daga annabi Muhammad. Wata rana annabi Muhammad yana zaune cikin majalisarsa, kawai sai annabi ya kalli sayyidina Abubakar, sai ya dafa kafaɗar shi ya ce ya Abubakar zo mu je ka raka ni bayan gari. Sayyidina Abubakar ya raka manzon Allah bayan gari. Annabi ya zo ya tsaya bakin wata tsohuwar rijiya ya ce wa sayyidina Abubakar ga wani dutse can ɗauko min.